بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم ولزم موالاته ولزم موالاته jerantawa ta wajaba shine laziman ma'ana ta wajaba wa qabulu hibati ma'in walazima qabulu hibati ma'in qabulu hibati ma'in karɓar kyautar ruwa walazima ya wajaba ka gane ko mutum ne yazo zai sallah to ba ruwan da zai alwala to da yazo kamar irin ainihin masu saida ruwa da ai zaka ga akwai ƴan gwangwanaye da ake ɗan ɗuɗɗura ruwa haka da wata ƴar butar ƙasa da ake zubawa ana ɗan ɗura ruwa ko to sai mutum yazo zai sallah kamar ainihin sallah da yazo to ba ruwan da ba shi da kuɗin da zai sai ruwa sai wani kamar ya ɗauko naira 100 sai ya bayar sai yace ya ɗauka ya ɗauko ai kaga akan yi haka wani yazo ya bada naira 100 yace duk wanda yake da buƙatar ruwan ya ɗauka yau kamar yanzu ai kaga ai fiya wata ake rabawa ko to yanzu wanda ya ɗauko fiya wata ko ƙwaya 2 ya baka to yanzu wajibi ne ka karɓa kai alwala an fahimta ko wannan rashin ruwan to ya gushe in dai ya kawo fiya wata ai kaga fiya wata ƙwaya 2 ya ishe ka alwala to wajibi ne yanzu ka karɓa ba za ka ce wai kai taimama kai sallah ba shine walazima qabulu hibati ma'in karɓar kyautar ruwa ya wajaba la samanin to la qabulu samanin amma la qabulu ban ce da kai karɓar kuɗin sayarwa ba kayi rance la qabulu samanin ban ce da kai karɓar kuɗin sayarwa ba wannan bai lizimce maka ba shi kuma haufal manni saboda jin tsoron gori kada wata rana ka zama miloniya kuma wani ya ce kaga wane da talaka ne kuɗin ma da zai sai ruwa bayi da shi ni ne ainihin na bashi ya sai ruwa haufal manni dan jin tsoron wannan gorin to yanzu wannan karɓar kuɗin sayan ruwa wannan bai lizimce maka ba sai kai taimama kai sallah shine haufal manni saboda jin tsoron gori au qardihi au qarlihi ko au qarlihi ko walazima au qarlihi ko au qarlihi ko kuma walazima qabulu qarlihi ko au qarlihi ko shi wannan ai kaga an masa gyara ko walazima qabulu qarlihi dan kari ai an gyara shi ko wasali ƙasa aka yi masa ko ƙardu ya sa ko to ai gyara shi ake yi malam yaya gyara shi ake ko yawwa kunga murafun da murafun ilaihi ne walazima qabulu qarlihi gyara shi ake walazima qabulu qarlihi qabulu ai kaga murafun ne ko qarlihi ainihin murafun ilaihi ne ko to walazima wato karɓan rancen ruwa ya lazima da ka zo ɗin gashi an zuzzuba ruwan a gwangwanaye an zuba ruwan a buta sai ka zo manya-manyan kuɗi ne misali da kai ko ma ba ko kwabo sai ka zo kana son kai alwala sai ainihin shi mai ruwan sai ya ce ɗauki ka bayar to yanzu wajibi ne ka karɓa kai alwala ba za ka ce ka taimama ba ku gyara shi au qarlihi bara ku gani anan
nan shafi sha nawa ne? 17. 17. 17 ko? Dan kare. Gyara ne. Gyara ne. Wannan ka gan shi? Shi wannan da shi ne a shi walidinmu ya ja baki a nan gaban Shehu Malam Abdullahi, da kuma shi ne karatu a wajen Shehu Malam Zakari. Shi kuma da shi ne kuma ne karatu a wajen Malam Musa Mai Lawali. Duk an gyara shi. Kun ga duk ƙarlihi ɗin ya sa. Au ƙarlihi. Ka gan shi? Nan ɗin ma wannan shi ma saukarsa da banki. Au ƙarlihi. Kun gan shi gyara ne ko? To a gyara shi. Ma'ana walazima ƙabulu ƙarlihi. Walazima adafi ne akan walazima ƙabulu ƙarlihi. Ƙabulu karɓar ƙarlihi rancen ruwa to ya lizince masa. An fahimta ko? Da ya zo yana son ya alwala, in ma ba ko kwabo a wajensa, ko kuma a'a kuɗin da yake da su kamar 'yan dubu ne, to sai ainihin shi mai sai da ruwan sai ya ce to ɗauki ruwan nan ka biya. To yanzu ba zai taimama ba, wajibi ne ya karɓi ruwan ya yi alwala. Shi ne walazima ƙabulu ƙarlihi, a gyara shi ƙarlihi ne. Murafun da murafun ilaihi ne. An fahimta ko? Wa akhzuhu bi samanin utida. Walazima akhzuhu, karɓar ruwa bisa manin da kuɗi itida da aka adanta shi, shi ma walazima, shi ma ya wajaba. Lam yahtaj lahu. Amma kuɗin da ba zai buƙaci ya zuwa gare shi ba. Kamar ainihin ruwan da aka zuba a gwangwani, ana sayarwa kamar naira 100 ne. To ai kaga yanzu naira 100, ai kaga naira 100 a yanzu ai kaga ba wani kuɗi ne mai abun nan ba. To wajibi ne ka ba da naira 100 ka karɓi ruwan kai alwala. An fahimta? Amma yanzu idan aka ce a'a gwangwanin ruwan ko butar ruwan wato 500 ce, to ai kaga yanzu ka lura naira 500 yanzu mutum zai iya sayan shinkafa da ita ya ci ya ƙoshi. To yanzu wannan aka ce butar ruwan ko gwangwanin ruwan naira 500 ne, to yanzu sayan wannan ruwan bai lizince maka ba, sai kai taimama kai sallah. Amma in kamar naira 100 ne, to ai kaga naira 100 ai ba wani abu ne ba, tafi ma ka ba da ita kyauta ba ko. To sai aka ce ruwan gwangwanin ko ruwan butar naira 100 ne, to yanzu ka ba da naira 100 ka sai ruwan da za ka yi alwala, yanzu wannan wajibi ne. An fahimta ko? To mu je. Wa in bi zimmatihi. Ko cewa akai ka je ana bin ka bashi. Ka ba da kuɗin. To yanzu ka karɓi wannan ruwan kai alwala, yanzu wannan wajibi ne. Wa talabuhu li kulli salatin. Walazima, kun ga ainihin wata walazima nan asaba ko? To wannan wawun na adafi ne. Walazima dalabul ma'i, neman ruwa ya wajaba li kulli salatin ga kowace sallah. Sallolin nan ai guda 5 ne a yini ko? To wajibi ne duk sallar da ta zo, wajibi ne sai ka nemi ruwan da za ka yi alwala. Wa in tawahhamahu. Kaga koda wa in tawahhamahu alura. Wa in tawahhamahu, koda zato yake yi. Kun gan shi? Wannan shine wa in tawahhamahu. An fahimta ko? Wannan shine wa in tawahhamahu. An fahimta? Wannan shine wa in tawahhamahu shine wannan. To nan imma ta haƙiƙan auzan nan au shakkan. Kaga wani abu, wato sai ya tsallake wannan ko sai ya ambaci wannan
cewa yayi wa in tawahamahu ko wannan gidan kenan sai ya ambaci wannan. An fahimta ko? Kaga sai ya tsallake wannan, ya tsallake wannan, ya tsallake wannan. To nan imma ta haƙiƙan, imma ta haƙiƙan auzan nan, auzan nan, au shakkan sai ya ce wa in tawahamahu, sai ya ce wa in tawahamahu ko? To imma kuma imma ya zama da mushaƙƙa, da mushaƙƙa ko ba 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 mushaƙƙa ko? Da mushaƙƙa ko ba mushaƙƙa, da mushaƙƙa ko ba mushaƙƙa, da mushaƙƙa ko ba mushaƙƙa, da mushaƙƙa ko ba mushaƙƙa. An fahimta ko? Sai milaini, milaini ko akasara min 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 milaini. Sannan kuma sannan kuma rakiban, rakiban au mashiyan, rakiban au mashiyan, rakiban, rakiban au mashiyan, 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 rakiban au mashiyan. An fahimta? Nan imma ta haƙiƙan, imma ta haƙiƙan au zannan, au shakkan, au wahaman, da mushaƙƙa ko ba mushaƙƙa, da mushaƙƙa ko ba mushaƙƙa, da mushaƙƙa ko ba mushaƙƙa, da mushaƙƙa ko ba mushaƙƙa. Milaini, milaini ko aƙalla min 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 milaini. Rakiban au mashiyan, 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 rakiban au mashiyan. To nan yanzu nan gidan ta haƙiƙan, ta haƙiƙan, nan gidan ta haƙiƙan ko? Nan gidan ta haƙiƙan da mushaƙƙa ko ba mushaƙƙa, milaini ko aƙalla min milaini, ko aƙalla min milaini, rakiban au mashiyan wannan,
wannan taimama zai taimama zai kun gan shi ko kun gan shi a lura wannan gidan ta haƙiƙan da mashaƙa ko ba mashaƙa milaini ko aƙalla min milaini rakiban aw mashiyan ko to taimama zai sai wannan gidan auzan nan a lura gidan nan na auzan nan da mashaƙa ko ba mashaƙa gidan auzan nan da mashaƙa ko ba mashaƙa milaini ko aƙalla min milaini rakiban aw mashiyan sai ya taimama sai aw shakkan ko shine ainihin wannan gashi an fahimta ko aw shakkan da mashaƙa ko ba mashaƙa milaini ko aƙalla min milaini rakiban aw mashiyan tayammama shi ma kaga kamar wannan gidan sai ɗan uwansa gashi nan awhaman ba cewa yayi wa in tawahamahu ba ko cewa yayi wa in tawahamahu ko ba shine nan gidan ba to nan da mashaƙa wannan gidan da mashaƙa gashi gidan da mashaƙa milaini ko aƙalla min milaini rakiban aw mashiyan wannan sai ya taimama zai an fahimta ko duk inda yake da mashaƙa kaga 1 2 3 4 ko to wannan duk taimama zai an fahimta ko to nan wannan gidan ga ba mashaƙa nan ba mashaƙa ko milaini nan aƙalla nan gidan da mashaƙa ko ba mashaƙa nan ba mashaƙa idan tafiya ta kai milaini ko aƙalla min milaini rakiban aw mashiyan ko tayammama shi ma taimama zai kamar wannan nan da mashaƙa ko ba mashaƙa ko milaini ko aƙalla min milaini ko wannan gidan da mashaƙa ko ba mashaƙa ko ba mashaƙa milaini in tafiyar mil 2 ce rakiban aw mashiyan tunda milaini ne rakiban aw mashiyan wannan taimama zai gidan da yake ba zai a nan gidan da ainihin ba zai taimama ba alwala zai yi
sai in ta zama gidan, sai in ya zama ba mushaƙa, ba mashaƙa, sai wajen da mushaƙa ko, sai gidan ya zama ba mushaƙa, kuma aƙalla min milaini, aƙalla min milaini, tafiyar ba ta kai mil 2 ba, to rakiban aw mashiyan wannan ruwa zai nema. Nan gashi ba mushaƙa, aƙalla min milaini, tahqiqan ba mashaƙa, aƙalla min milaini, rakiban aw mashiyan wannan neman ruwa ya lizimce masa. An fahimta ko? Haka nan wannan gidan ba mashaƙa, aƙalla min milaini, tafiyar ba ta kai mil 2 ba, rakiban aw mashiyan yanzu wannan neman ruwa ya lizimce masa gashi. Haka nan ainihin wannan gidan gidan aw shakkan da mushaƙa ko ba mushaƙa, nan gidan ba mushaƙa, milaini ko aƙalla min milaini, tafiyar ba ta kai mil 2 ba, rakiban aw mashiyan, tunda aƙalla min milaini ne, rakiban aw mashiyan wannan neman ruwa ya lizimce masa. Haka nan wannan gidan ba mushaƙa ko muka ce ga aƙalla min milaini, rakiban aw mashiyan wannan neman ruwa ya lizima, wannan gidan duk taimama zai yi. Kawai yanzu a taƙaice gidajen da zai zama neman ruwa ya lizimce masa, a lura, ai ka ga cewa muka yi tahqiqan ko, to milaini tahqiqan ko, wannan shine tahqiqan, da mushaƙa ko ba mushaƙa, milaini ko aƙalla min milaini, rakiban aw mashiyan ko, to wannan gidan tahqiqan ba mashaƙa, aƙalla min milaini, rakiban aw mashiyan wannan neman ruwa ya lizimce masa. Haka nan gidan aw zannan, milaini da mushaƙa ko ba mushaƙa, milaini ko aƙalla min milaini, in aƙalla min milaini ne, rakiban aw mashiyan yanzu wannan neman ruwa ya lizimce masa. Haka nan wannan gidan aw shakkan, da mushaƙa ko ba mushaƙa, milaini ko aƙalla min milaini, rakiban aw mashiyan wannan neman ruwa ya lizimce masa. Gidan wa in tawahhamahu ko, wa in tawahhamahu shine wannan gidan wa in tawahhamahu, da mushaƙa ko ba mushaƙa, milaini ko aƙalla min milaini, to aƙalla min milaini, rakiban aw mashiyan neman ruwa ya lizimce masa, waɗannan kuma duk ainihin neman ruwa bai lizimce masa ba. Wannan gidan tahqiqan da mushaƙa ko ba mushaƙa, milaini ko aƙalla min milaini, rakiban aw mashiyan mun ce wannan duk taimama zai yi. Haka ainihin wannan gidan
ba mashakka in milaini ne in tafiya ta kai mil 2 kaga in tafiya ta kai mil 2 tafiya ce mai nisa tafiyar mil 2 kaga tafiyar mil 2 tafiya ce mai nisa to tunda tafiyar ta kai mil 2 rakiban aw mashiyan yanzu wannan neman ruwa bai lizimce masa ba wato neman ruwa bai lizimce masa ba taimama zai yi yayi sallah kawai inda ainihin wato neman ruwa yake lizimce masa sai inda ya zama ainihin ba mashakka aƙalla min milaini rakiban aw mashiyan tunda aƙalla min milaini ne rakiban aw mashiyan to neman ruwa ya lizimce masa ragowar kuma duk taimama zai shine a taƙaice wato imma ta haƙiƙan aw zannan aw shakkan aw wahaman shine yace wa in tawahamahu din nan to kuma da mashaqqa ko ba mashaqqa milaini ko aƙalla min milaini rakiban aw mashiyan haka yake to duk inda yake ba mashaqqa in milaini ne tafiyar mil 2 ai kaga tana da nisa tafiyar mil 2 ko a babur ko a mota ai kaga tana da nisa to wannan neman ruwa bai lizimce masa ba sai ya taimama ya sallah idan ya zama tafiyar aƙalla ne min milaini tafiyar bata kai mil 2 ba rakiban aw mashiyan to wannan neman ruwa ya lizimce masa shine yace walazima talabul ma'i li kulli salatin to wannan gidajen yake nufi ga su daya gashi nan wannan gidan da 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 wannan gidan shine neman ruwa ke lizimce masa ragowa kuma duk neman ruwa bai lizimce masa ba alhamdulillah sai ya mana